Yar'jami'a, Yar'jami'a, ga yar karkara, ga Yar'jami'a, hayya. Da na auri Yar'jami'a, ai gwara na auri yar karkara. Aure na Yar'jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan na gwada na gani, kaɗan ya rage na yau zautuwa a kanta. Da ya auri Yar'jami'a, ai gara ya auri yar karkara. Aure na Yar'jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan ya gwada ya gani, kaɗan ya rage ya yau zautuwa a kanta. Da ya auri Yar'jami'a, ai gara ya auri yar karkara. Aure da Yar'jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan ya gwada ya gani, kaɗan ya rage ya yau zautuwa a kanta. Allah wannan naka ya lalace in ji jakin gida. Mai so yakan sanya rai zai samu ko da nacin kuda. Shi zahirin so na gaskiya tambasu bayan san gargada. Yar'jami'a kin gani halinki ya kai ki yau ya baro Da Yar'jami'a. ya auri Yar'jami'a, ai gara ya auri yar karkara. Aure na Yar'jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan ya gwada ya gani, kaɗan ya rage ya yau zautuwa a kanta. Kamin ki je jami'a kin so ne kamar ki goya ni ma. Kauna da sokin gwada me da har cewa kike min kama. Shigar ki tsaf a siffa ba kushe bare tantama. Da shigar ki yau jami'a kin canza halinki Allah wadai Da Yar'jami'a. ya auri Yar'jami'a, ai gara ya auri yar karkara. Aure na Yar'jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan ya gwada ya gani, kaɗan ya rage ya yau zautuwa a kanta. Gidan kuna san gidan tarbiyya ne batun gaskiya. Zuwan ki can jami'a kika canza kin bi san zuciya. Kin dau ɗabi'ar Yahudawa kin sa cikin zuciya. Shaye-shaye ko zub da nake mutunci aka san bai yi ba Da Yar'jami'a. ya auri Yar'jami'a, ai gara ya auri yar karkara. Aure na Yar'jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan ya gwada ya gani, kaɗan ya rage ya yau zautuwa a kanta. Abin da kai ci ki duba shigar ki akan ga san bai yi ba. Kin fidda surar jikin ki kina yawo tsirara hawa. Haka bai kama ma da wayewa malin ga san bai yi ba. Yar'jami'a dan tuna wata rana kin ga ke ce uwa Da Yar'jami'a. ya auri Yar'jami'a, ai gara ya auri yar karkara. Aure na Yar'jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan ya gwada ya gani, kaɗan ya rage ya yau zautuwa a kanta. 070 33 41 84 57 Aliyu N.g.u. Da ya auri Yar'jami'a, ai gara ya auri yar karkara. Aure na Yar'jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan ya gwada ya gani, kaɗan ya rage ya yau zautuwa a kanta. Abin da yasa na ce ne gwara na auri yar karkara. Ita
haka ba. Wasu masu tarbiya ne samsam ba za na kushe su ba. Halin su bai muni ba ni ba za na zarge su ba. Waɗanda ke wannan hali Allah ka shiryar da su ne Da ya auri yar jami'a ai gara ya auri yar karkara. Aure na yar jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan ya gwada ya gani kaɗan ya rage ya yi zotuwa a kanta. Auri yar jami'a ai gwara na auri yar karkara. Aure na yar jami'a matsalarsa ba za ya lissafu ba. Dan na gwada na gani kaɗan ya